Ke a kawo bako na ruwa mana, yana jira kawo ruwa. Alaikum salam. Wannan ne ita ce uwar gida. A Allah ko ita ce uwar gida na kai ga kuma amarya ne. Ai na kawo masa da shi kan da ya da shi. Ai duka ku bari ba ku. kowanne ma Kai sai wani kwanki da jaka ma ruwa a ciki ba ko ka ka saki kawo ba. Ita ne na kawo ne na sha Allah ya ce. Ba ki ta kona wannan ne. Sai ka yi hakuri ka san da yake yin kishin mata ne sai hakuri ya kai ka kawo mara su ne wannan. wallahi abokin haka mata ne su wallahi a ko ina gidan kowa abin da ake ta faruwa da shi Ya kamata ku gane zama aure zama ibada ne ba a zauna a nan da ba. Allah ya koyi ku zo mu san lafiya. taimake ni in taimake ki idan ba ki da lafiya abinci za ki ita za ta yi miki idan ba ki da lafiya yan yaran ki za ta kula miki da shi Kuma da sai a kuke zama da suke kallon mu daidai bane ba faɗakantar ba. a daidai bane ya kamata a ce kishiya da kishiya a samu kyakkyawan mu'amala a tsakaninsu amma ba wai a samu rashin jituwa ko da yake a rika rigima ba ta gama ana kira na a waya bari ta ga ko ni ma uwar gidan ta wata take kira na Ba da